Yara manyan gobe, yara manyan gobe. Afirka TV ta ce, mu tashi mu farka yara. Yara manyan gobe, yara manyan gobe. Afirka TV ta ce, mu tashi mu farka yara. Assalamu alaikum warahmatullahi. Kun san wannan shine zamanmu na farko a wannan masarauta. Allah ya jarabce mu da mulkin wannan gari mai albarka. Za mu kwatanta gaskiya daidai gwargwado. Sannan kuma a mulki na ba sani ko ka nuna ka sani, wannan duk ba zai amfani ka ba. Sannan kuma ni a mulki na mara ƙarfi shine nan ɗan gata. To wancan shi dagacin gwamnati ce ta dakatar da shi saboda zarginsa da ake yi da cin hanci da rashawa, shi yasa yanzu ana can ana shari'a har sai Allah ya yi abin da za mu gani. Shi kuma ɗayan dama an canja mai wajen aiki ne saboda ɓarayin yara da ɓarayin shanu da suke yawaita a lokacin shi. Yanzu zo mu je mu tashi mu sallah tunda na ga lokacin sallah yayi. Yara manyan gobe, yara manyan gobe. Afirka TV ta ce. Ƙawata dama haka abu ya faru, gaki matar liman gaki matar yallaɓai, amma abu ya yi kyau. Haka Allah ya aure da mara kwabo. Kai, amma wallahi da ina da hanci da na yi buɗe a gida. Ke ji ni da 'ya'ya. Tun garanta na saboda ita mahaukaciya ce, ta je ta sami idan gari, ta je take ta yaɗa ga inda mijinta yake. Yanzu gashi ta sa ana ta neman shi kwararo da wanda suka ci kuɗin. Oh, wallahi kan ji labari, yanzu sai neman sa ake ya gudu da duk wanda suka ci wannan bashi. Ke dai bari ni ma na mijin ai yana cikin tsakan mai wuya. Allah ya so ya ito mu shiga ciki. Yara manyan gobe, yara manyan gobe. Afirka TV. Wala kiro, kace gurin zuwa za a tafi. Ina jami'an nan na farin kawo da suka je ku da aiki. Ina jin ka. To su ne kawai sai na ga malam ila a ciki. Ashe jami'in tsaro ne ba mu sani ba. Dan Allah ka bar tsolata. Wannan mahaukacin shine nan za ka gan shi wai jami'in tsaro. Ni ma dai na fi zargin ba malam ili ka gani ba, mai kama da shi ka gani, ko malam biliyan sunansa. Alkur'an malam ila ya gani. Wallahi ba wata shiga da zai na kasa gane shi. Shi na gani ya ce mun kama wai ban gane shi ba. Wai da ƙarshe shi ne ya ce wai sunansa biliya. Ashe duk abin da yake faruwa a garin nan a je a ɗai a wannan ɗau mataki a menene, ashe duk malam ili ne ke kai rahoto. Wato lallai buri ya kama da mutum. Yara manyan gobe, yara manyan gobe. Afirka TV ta ce, mu tashi mu farka yara. Yara manyan gobe, yara. Wani abu ne zai faru ko ba zan gaya wasu. Wai me kake cewa zai faru ne, ban ce ka ba? Mu za a yi wa ƙarya arziki, mutane sun anshi kuɗin gwamnati, mu za a yi wa bushasha. Kafiyar ta shiga abin da bai shafe ka ba. Ni dai ka ƙyale ni nan har gaba na ba ta ishe ni. Mu na idan gari mun san gidan kowa ba a san gidan mu ba. Malam Umar ya hau mulki. Shi ko Iro ya zama cikakken mai kuɗi a halin yanzu. Shi ko Muha da yaron Sajatau suna can suna wasan ɓuya da 'yan sanda. Kowa ya nagari kansa. Yara manyan gobe, yara manyan gobe. Afirka TV ta ce, mu tashi mu farka yara. Haka ne da kanka yau kake zuba takin, ba za ka bar mai zuba ido ba. Ba Sadiq ba ne ba, sai mun cinye ku, sai mun ƙona gaba ɗaya gidanku. Ki je ki ga wannan wasan ka daina. Ni ba zan daina ba, ki je ki gaya musu. Sai mun ƙona ku, ba Sadiq ba ne ba, ba Sadiq ba ne na. Kin san Uncle Aminu, kin san Kawu, kin san
yayi babba to sai mun ƙona ku, sai mun ƙona gidan ku, sai mun cinye ku. Ba na so, zan je in gaya wa. Ki je ki gaya, sai mun ƙona ku, sai mun cinye ku. A'a tsaya ƙanwata, Sadiq ne ya haƙuri mu je. Yara manyan gobe, yara manyan gobe, Afirka TV ta ce, mu tashi mu farka yara, yara manyan. Malam Iro, salamu alaikum. Ya kai? Ko kai dan Allah dan annabi mutum da arzikin nan Allah ya baka? Dan Allah ba ka sa wannan kayan ba. Kai ai lokaci ne ko dan Allah wani arziki sai in daina zuwa gidan bulo ba sai da aka ganni a gurin bulan na da jakan na wasu shine nan har gwamnatin ta dauke ni aiki na take bani kwangila ai ba na raina sani. Ha ba malam. In lokacin abu ya zo a yi shi ba ga abokin gajatau ba ya samu arziki ya ga gida yana samu ya baje dukiyarsa na shi sai abin da yake to yanzu da bayan ba mu aure ma yake so ma ya kara. Kai amma ka bani mamaki yanzu ina jatau din yake ka kyale ni in mutu maza su kai ni. Yaushe boy kin yaushe ka waye malam da. Sai ranar da falwa ta ganye jaki kai. Ye ya kace shikenan. Allah shi ka. Yara manyan gobe, yara manyan gobe, Afirka TV ta ce, mu tashi mu farka yara, yara manyan gobe, yara manyan gobe, Afirka TV ta ce. Yallaɓai yalan kana tafiya kai kaɗai ne ba dogare. Yallaɓai yanzu ba kamar dawa ne kana tafiya ba dogare ba 'yan rakiya. To yanzu ni me ya raba ni da sauran mutane? Mutum ai ba zai iya kare mai mulki ba saboda fadawa wata halaka. Gaskiya ce kawai da riƙon amana za su iya kare mutum duniya da lahira. Ban ƙi taka ba amma mu mutanen fada ba za mu lamunci haka ba saboda yanzu in wani abin ya same ka mu za a tuntuɓa. To wannan aikin ku ne sai ku kare aikin ku ni ma ina na kare nawa aikin. Yanzu na taho ne zan je dan zazzagaya in ga me yake faruwa a garin ne. Yanzu za ji an ce ka shiga makarantu duk ka duba ka gani. Yanzu kuma za a dawo da yin aikin gayya irin su sharar kwata, gyaran unguwa, gyaran layi, shara ka za a dinga yi. Za mu duba mu ga wani irin aiki ne ba za mu iya ba za mu kai wa hukuma wanda za mu iya kuma sai mu yi da kanmu. Muna ma fatan alheri wannan shi ne ya bambanta mulkin malamai da na jahilai. Sai an jima. Afirka TV ta ce. Wai ni ina zan sa kaina ne Sadiq. Yanzu an rufe min account. Gashi jami'an tsaro kullum bi na suke har gida. Yanzu ina zan sa kaina ne akan abin da ban da haƙƙi a kai. Anya ku za mu koma gidan nan. Abba to ka biya su mana haƙƙin su ka huta. Kai amma kawai baka da hankali. Ina na ga wannan arzikin miliyan 120 fa ba 120 ba. Duk faƙarar arziki ce da barka. Abba ka sai da jarilin ka mana na ga sun cika ɗaki guda. Ka sai da wannan keken naka wanda kake training da shi. Har da Allah kai min shiru. Kai wani irin mahaukaci ne. Ƙashe ba za a iya shawara da kai ba. Zan mamake ka fa wallahi. Abba na yi shiru. Me jarida me keken da ake training. Kuɗi za a biya fa masu yawa fa. Abba amma to mu tafi gida mana na san masu neman naka sun gaji ko sun haƙura. Oh yaro da alama na gan ka girma za ka gaji malam Ili. Dan na ga hankalin naka gaba ɗaya gajere ne kai. Abba dan Allah mu tafi lamura tana can tana ta kuka. Mu je. Yara manyan gobe, yara manyan gobe, Afirka TV ta ce, mu tashi mu farka yara, yara manyan gobe, yara manyan gobe, Afirka TV ta ce, mu tashi mu farka yara, shiri ne. Alhamdulillah sai da rawa da wanda na wale kana shi. Wai yanzu wai a duniya nan ma wai taimako ya zama masifa. Wai yanzu ma sai ka dage taimako ma yanzu kwata an daina yanzu. Ni ma abin da na gani kenan. Gaba ɗaya mutane ba su da imani. Wani kai mai da rai ya yi maka rana. Yanzu gashi mutane sun
sun kama kuɗin nan duk sun cinye, sun hana ni sukuni kwata-kwata. Rayuwata na daina jin daɗi kwata-kwata. Zaman gidana ma yana nema ya gagare ni. Daga yau sai in yi can, gobe in koma can. Wai yanzu daga cikin da a cikin mutum 20 ɗin ko mutum ɗaya baka samu ba wanda ya wannan aikin? Wallahi ba wanda ya biya. Wani ya tafi umara, wani ya sai gida, wani ya ƙara aure, wani ya sai mota. Ina suke so in sa rayuwata. To yanzu ya za kai? Ni duk wata dabara da zan yi na yi dabara ta har ta ƙare. Kwamishina ma tunani yake da ni aka haɗa kai za a cinye kuɗin nan. Yanzu ni kaina ni ma farauta ta ake za a kama ni. Ai shawarar da na baka kawai ita za ka bi. Ka tattara ina ka kai maka bar garin nan. To amma sai dai ki ja kunnen wayannan 'ya'yan naki. Ko duk wanda ya zo a ce mai bana nan har sai na shirya na tafi. To shike. Bari in je in shirya. Afirka TV ta ce mu tashi mu Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Amin wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Allah ya kara ma girma. Kullum abin da shi mumini yake nema shine ya samu kyakkyawan ƙarshe a wajen mahaliccinsa. Wannan haka yi. Allah ya gafarta malam. Kada ku ruɗu da duniya da duk kyale-kyalen da suke cikinta, domin komai mai wucewa ne. Ku dubi Malam Iro da Allah ya kaddara mai zai yi arziki. Gashi ya yi arziki ta hanyar sana'arsa. Wannan haka yake. Wannan haka yake. Sarkin mu limamu. Da mutane tsokanar shi suke yi, wai Iro mai jakai, ko kuma wasu ce Iro mai bulu, wai Iro mai yashi. Don haka Hausawa suna cewa nagari na kowa, nagari na kowa, nagari na kowa. Mugu sai me shi. A nan muka kawo ƙarshen wannan zama namu. Za mu zo da gyara da tsarika na mulki wanda sai garin nan ya zama abin alfahari nan gaba kaɗan, insha Allah. Sai a zama na gaba za ku ga irin tsare-tsaren namu da za mu zo da su. Sai mun haɗu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Allah ya ƙara ma lafiya. Yara manyan gobe, yara manyan. Waye? Komi. Manya-manyan baƙi ku shigo. Baban ke nan? Kun ci sa iyaye. Kira mana shi. Afirka TV ta ce mu tashi mu farka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me zan gani? Daman an ce in kira yana yau zabo yana yau aiwatar za su sabu. Kai ku ta kuma min shi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me zan gani? Ina za ku kai ni? Wai ina za su je da shi? Dallacin malama banza ba duk ke kika jaja mana ba. Inna lillahi wa inna Wai ya saka da! Shiri ne mai faɗakarwa, nishaɗi ilmantarwa. Afirka TV tawa ta shirya domin yara. Yara manyan gobe, yara manyan gobe. Afirka TV ta ce. Wannan kamar Malam Jatau, ko ba shi bane ba? Aura. Allah sarki, shi wannan ma bebe ne amma kamar ta ɓaci. Yara manyan gobe, yara manyan. Yan rainin hankali sai ta tafi ta zo ta je ta gaya mijinta a zo a yi ramdani. Bari ma in tashi in ban gurin nan. Yara manyan gobe, yara manyan gobe. Afirka TV ta ce mu tashi mu farka yara. Yara manyan gobe, yara manyan gobe. Afirka TV ta ce mu tashi mu farka yara. Shiri ne mai faɗakarwa, nishaɗi ilmantarwa. Afirka TV tawa ta shirya domin yara. Yara manyan gobe, yara manyan gobe. Afirka TV ta ce mu
tashi mu farka yara, yara manyan gobe, yara manyan gobe. Afirka TV ta ce, mu tashi mu farka yara. Shiri ne mai faɗakarwa, nishaɗi ilmantarwa. Afirka TV tawa ta shirya domin yara, yara manyan gobe, yara manyan gobe. Afirka TV ta ce, mu tashi mu farka yara. Afirka TV tawa ta shirya domin yara, yara manyan gobe, yara manyan gobe. Afirka TV ta ce, mu tashi mu farka yara.